Babbar magana, yanzu nan Adam A. Zango ya yi magana a kan wannan shirin nasa na Asin da Asin, inda ya ba da haƙuri a kan cewa ba zai samu damar fara sakin wannan shirin ba na Asin Asin, domin kuwa akwai wata matsala da ta afku, domin kuwa Abala ya karye. Wannan dalilin ne ya sa ba zai saki wannan shirin ba na Asin da Asin. Hakan ne ya sa ya ba wa masoyansa haƙuri na cewa a dakata, sai lokacin da ya ga dama zai sanar da lokacin da zai fara saki. Wannan abin ya yi matuƙar ba wa mutane haushi, domin ko kun san cewa Adam A. Zango ya kasance idan ya fara series ba ya ƙarasawa yake dainawa. Misali Farin Wata, kun ga wannan shi ma bai gama ba, ya tafi hutu kuma daga nan bai dawo ba. Haka zalika ma bayan ya yi Farin Wata, akwai wani Burin Raina wanda ya yi shi ma bai ƙarasa ba, shi ma ya daina yi. Wannan dalilin ne ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu a kan cewa wannan shirin ma na Asin da Asin ba zai ƙarasa ba, zai daina. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke cewa ba za su kalli wannan shirin ba. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka ce? Kai za ka kalli wannan shirin idan Adam A. Zango ya fara saki, ko kuma kai ma ba za ka kalla ba? Domin kuwa mutane da yawa sun ce ba za su kalla ba. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna roƙonka da ka yo mana comment a ƙasan bidiyon nan, domin za mu ji ta bakinka a kan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu da kuke a koda yaushe. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan channel ɗin mai albarka.